Uwar gida. Yau mahaifina zai zo mana a dafa masa abinci na fitan kunya. To shikenan, ai mahaifinmu zai zo dole mu mishi girki na cire kunya kuwa. Nagode. To bari man tashin je. Baba san da zuwa. Ga abinci nan na kama. Nagode, masha Allah. Baba, masha Allah, Allah ya albarka. Ke? Sanda na gaya miki, ki masa girki mai kyau, yau zai kawo mana ziyara. Ki rasa me zaki kawo masa sai abincin da aka hana masu ciwon HIV ma an hana su cin miyan kuka shi ne zai kawo mahaifina. Ki tattara ki fice ki bar gidan nan. Dakata. Ka san falalar miyan kuka da amfaninsa da yadda yake gina jiki wajen taimakon namu? Kakanka Aliyu da ya shekara fiye da 150 irin su miyan kukan nan yake ci shi yasa ya samu lafiya har ya wuce shekara 100 da ba a lankwashe ba. A yanzu kuwa saboda irin chemicals ɗin da kuke ba mu muke ci shi yasa ba ma wuce 60 au 70. Da za ka san darajar miyan kuka da kuma falalarsa da ba za ka ce masu fama da matsala ta ciwon HIV ba kada su ci ba. Jita-jita kuke ci yadda kuke yada wa mutane. Mecece ita miyan kuka sanyi ne. Ita kuwa wannan matsala ta ciwon HIV zafi ne. Idan ko mai fama da matsala ta ciwon HIV zai sha wannan miyan kuka nan zai taimaka wa jikinsa wajen yakar wannan HIV nan. Mecece ita miyan kuka? Bari mu zo a kimiyyance irin naku na turawa. A cikin miyan kuka muna da fever, muna da antioxidant, muna da antioxidant, yana da calcium, potassium, magnesium, da kuma su iron. Da a ce za ka san mecece HIV, mecece ba ta so, mecece take so, da za mu tsira daga waɗannan cututtukan nan. Yanzu muka yi magana sai ku ce maganin bature. Ina ne inda muke shan wannan magungunan baturen nan gabaki ɗaya? Over 60% magunguna masu kyau masu inganci ma da ake kawo mana na turawa daga India da China ake kawo. Su kuwa over 90% nasu natural magani suke sha, shi yasa suka samu tsira daga waɗannan cututtuka. Namu na Afirka kuwa sai mutum ya kusan mutuwa sai ku ce a ce amar na gargajiya. A gaskiya baba, na gode da ka fahimtar da ni. Rashin sani ne. Idan inganci kake so bayani gami da tabbaci akan wannan matsala ta ciwon HIV, ka tuntuɓi cibiya ta SHIFAUN ISLAMIC MEDICINE kuma suna da ofisoshi a kurare da dama. Kawai ka tuntuɓe su. Insha Allah akwai wani abokina mai fama da ciwon HIV Aliyu. Zan masa magana ya tuntuɓe cibiyar SHIFAUN Islamic Medicine domin ya samu ingantaccen magani wanda zai shafe masa wannan tarihin cutar nasa na HIV.